Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rigimar jaruman masana'antar Kannywood Hadiza Aliyu Gaban tare da Mustapha Nabraska kamar yadda za ku ci. Wata mata ce ta kai karan mijinta ta tona masa asiri kamar yadda shi ma za ku gani kafin wannan bayanin na Mustapha Nabraska. To bayan Allah shin menene yake tafiya? Ranka ya dade. Ƙara na kawo yau tsawon shekara 3 tunda muka yi aure da shi har izuwa yanzu. Bai taba shiga ɗaki na ba. Turka kenan anan mai kallo yake kokarin ya tabbatar da malam zai ba su mafita akan wannan abun. Wani zai ga abun kaman yanayin iskanci ne, amma wanda ya kalla shi kadai ne zai karu da abin da yake cikin wannan labari. Ke sauwaƙe mun kawai. Ai babu maganar tunda ke dai yanzu ƙara ke in Allah da abin da zai zo miki masala kan shi a nan karaki da shi za a yi Allah gaskiya ne abin da ta fara haka ne ba amma saboda Allah da ce inda kake wayayyen nan wa iganka daga kanye ne ya ga wayayye ne tsatsi a sha'anin auren ku da za a yi ba a yi abin da ake kira gwaji ba. An yi gwaji kware mako tun da wani rashin lafiya ta sai baka taba jarraba ka je ka nemi wani magani ba dan ka samu lafiyar da zaka sauke haƙƙin iyalinka da yake kanka. Mai sauraro kada ka kosa, shirin da yana nan zuwa a gare ka da zaran malam ya kammala bayanin saga ma'auratan nan. Laran kai daɗe an nemi magani, an nema, an buga duk irin kokarin da za a yi akan neman maganin an yi, kawai dai ba a dace ba ne wallahi. To abin da nake so ka sani kai tun da kake baka taba jin dan fulani mai magani ba, ka taba jin labarin sa ba ne dan fulani mai magani? Gaskiya ban taba jin labarin sa. Gaskiya dan fulani mai magani wanda wannan bawan Allah Ubangiji ya sa ya yi fice, ya yi masa baiwa mai tarin yawa akan abin da ya shafi ba wa mutane magunguna don su warke yin matsalolin da suke yi. Kai baka taɓa samun labarinsa? Ban taɓa jin labarinsa. Dan fulani mai magani Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa maganin da zai magance irin matsalar da take damun mafitsara ta ɗana mace. Sannan dan fulani mai magani Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa baiwa, ya hore masa maganin da zai magance irin ciwon da yake damun mutane irin na mara. Sannan Allah Ubangiji ya hore masa magani na basir kowane iri, kowace kala, irin basir da zai kashe mutum ya hana shi gudanar da sunan ma'aiki da wanda da yake damun mutum. Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa maganinsa. Wannan mummunan ciwon diabetes wato ciwon shiga, Allah Ubangiji ya hore masa maganin wannan cutar. Yanzu za ka sha, yanzu zai baka kora ka da ka sha maganin nan za ka zama tamkar baka taɓa wani ciwo. Sannan Allah Ubangiji ya hore masa magani na magance ciwon rashin kuzari tsakanin mutum da mata ta sa. Allah Ubangiji ya hore masa magance irin ciwon da yake ta damun mazaje wajen karancin mani, sannan da shauran cututtuka barkatai da suke damu wanda suke hana mu gudanar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye da kai yanzu din nan kar ka zarce ko ina ka tashi da kana ka zarce wajen dan fulani mai magani. In Allah ya yarda wannan matsalar taka za ta gushe. Sannan kuma ba kai ba, duk mutumin da yake fama da matsalolin ciwo na irin wannan da na lissafa to yayi gaggawa ya haɗu da ɗan fulani mai magani cikin yarda Allah, ba dole ba Ubangiji. In ya baka maganin zaka sha zaka warke ka samu lafiya. Kankane da ai ba san inda yake ba gaskiya. A'a ɗan fulani mai magani ai warkan ne, ai shi ba a nesa yake ba. In har kana son ka samu ganin dan fulani mai magani, Haji Kam round about Kano State nan ne babban ofishinsa, wanda in kana son ganin sa nan za ka same shi.
idan kuma ba ka san wajen ba ko a nesa kake ka ji wannan zancen nawa to ka yi kokari ka kalli lambobin wayar da suke gudu a tsakaninmu. Wannan lambobin wayar su ne za ka buga kai tsaye ka samu ɗan fulani mai magani. Sannan baiwa Allah ke ita daman shari'a ta tanadi matsala irin wacce kika zo da ita tare da mijinki. Duk lokacin da irin wannan ta samu mace to ba gaggawa za ta tafi shi ɓangaren da yake damunta. Zuwa za a yi a bashi lokaci, a bashi shekara guda tun ya tafi neman magani. In ya samu magani shi kenan aure ya ci ba. In kuma mutum bai samu magani ba shi kenan sai a tarar da wancan ba su. Ki haƙuri. Haka ne malam. Jama'a ku sani cewa ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Don haka kada kai naka dogon kwando, domin kwando ne kada yake kuma ta ƙasa. Ka sani cewa hukumar lafiya ta duniya ta yarda da ingancin magungunan gargajiya. Magungunan na Muhammadu Kabir a Fulani yana iya samun a duk da kake a duniya. Cutuka ma da bishirin magunguna. Binciken ya tabbatar da cewa akwai magungunan su. Na gode sai na ji. To wannan kenan mu ma za mu halarta don neman namun wa maganin kada a ban mu a baya. Kada ku manta labarin zafafan masu kuɗaɗe a masana'antar Kannywood kafin nan Adam A Zango. Wannan bayanin shi ma yana nan zuwa, amma muna magana ne akan Mustapha Nebraska da jaruma Hadiza Aliyu Gaban, wanda wata hatsaniya ta kasance a tsakaninsu a wani lokacin baya, wanda kuma abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar nan inda mutum ya kasance babba ne, ana jin muryarsa kuma ana ganin fuskarsa an santa, to abinsa baya bata baya buya. Haka dai Mustapha Nebraska, wanda dai mutane ba su san shi da Sharifi ba, to Sharifi ne cikakke kuma jaruma masana'antar Kannywood. Hadiza Aliyu Gaban ita ma kuma jaruma ce wacce take taimakawa mutane marayu da sauransu. Wata hatsaniya ta kasance a tsakaninsu wani dogon lokaci, wanda Mustapha Nebraska ya kai karan Hadiza Aliyu Gaban akan ta ci masa zarafi, wanda kuma kotu ta nemi Hadiza Aliyu Gaban din ta halarta a gaban kotun. Hakan yasa bata halarta ba, wanda kotun ta yi fushi da ita, ta ce duk inda Hadiza Aliyu Gaban take maza kotu ta nemo ta. Ana cikin haka aka samo ta a Kaduna, gurfanar da ita a gaban kotu, wanda lauyan Hadiza Aliyu Gaban ya nemi alfarma ga lauya ga alƙalin cewa ai mata afuwa, kuma kasancewar sun satansa kansu a tsakaninsu wannan abin ya kauce, wanda Hadiza Aliyu Gaban din ta gurfana a gaban Mustapha Nebraska ta ba shi haƙuri, saboda shi kuma karimi ne, mutum ne mai daraja mai kirki, ya kuma yi wa jarumar haƙuri ya kuma yafe mata. Hakan dai aka samu Mustapha Nebraska da Hadiza Aliyu Gaban za mu iya sanar muku da kwalitin su a cikin masana'antar Kannywood, wanda Mustapha Nebraska ya samu wani mukami a cikin gwamnati, wanda har ya dinga shiga gidan bursunoni yana fito da mutane wanda karamin laifi ne, kuɗaɗe ne kankani yakan biya dan ya fito da su. Kaga ya taimaka. Ita kuma Hadiza Aliyu Gaban din karamcinta ta dinga taimakawa marayu da marasa shi, wanda an ganta a gidan marayu ma tana taimaka musu. Wani lokacin akan ganta ta je wasu garuruwa da sutura tana taimakawa marasa shi. To wannan wasu mutane ne karimai guda biyu a cikin masana'antar Kannywood, wanda ba za mu manta da irin taimakon da suke wa al'umma ba. A cikin watan azumi ma ana ganin tana ciyar da marasa karfi Hadiza Aliyu Gaban din dai. Kaga Mustapha Nebraskan da Hadiza Aliyu Gaban din idan ka tarkata su za ga mutane ne karimai masu daraja, wanda idan an ji wani abu ya faru a tsakaninsu za a yi kokari a murƙushe shi. Wannan kenan, ku danna subscribe.